ai amma ka fara daga farko ba fara daga farko muke so yawa sai mu yana bari dai duka mun riga mun zo bari mu fara daga nan ina ita malami take Aminatu Abubakar an je kawai bari a jira a kawanta wannan 250 ne 50,000 na fasan kayan su 200 na san kayi to wannan agaji ce wannan ya agaji ce amma ba yanzu malami ba da malami anan sunan ki ba Amina Abubakar a wannan 250 ne 200 da ka ambatan nan 50 kudin kwasan kayan zuwa ƙauyen wannan shine kuma kuma akwai namu guda biyu yawa to ga na kwamitin marayu da a tafa guda biyu na kwamitin marayu dama yana nan shi to a bashi hajiya an shaida ga wannan 250 wannan tafa a gidan shugaba ko a gidan shugaba kamar yadda shugaba ya ambata 200 shine an aka ambata 50,000 za ki sa mota a kai miki ƙauyen ku masha Allah Allah ya sanya albarka da buje gaba Allah ya albarka za kuma bayani a bada hanya a bada hanya ya amarya nan ina me suna ina hamsin kayan ina ganin tunin gidan shugaba a rike shi a hannun wancan kayan gudu shi na yayin shugaba kamar yadda aka bayar shi alhamdulillah a madadin wannan kwamiti na marayu na FCT a madadin wannan kungiya ta jama'atu za ta biyo kamata sunna yana mika miki wannan tallafi da gudumawa kuma wani turmin zane a madadin iyalan shugaba zuwa gare ki da fatan Allah ya sa albarka Allah ya baku zaman lafiya Allah ya ba da zaman lafiya Allah ya gafarta 200 wanda shugaba ya ambata 50,000 kuɗin mota turmi a gaba gidan shugaba Allah shi albarka yawa ina envelope shi ma 250 a madadin kungiya jama'atu zalibi ga wata sunna da kwamitin marayu da wannan kuma zane iyalan shugaba muna mika miki wannan gudumawa da tallafi fatan Allah ya sa albarka cikin wannan aure kuma Allah ya ba ku zaman lafiya kamar yadda kin gani Allah ya gafarta mishi wannan kayan din naki ne daga shugaba Sheikh Abdullahi Balalo kungiyar Izala aka ce a baki wannan 200 kudin ki ne aka je inda ce a baki 50,000 kudin transport ne nake kwashi kayan ki zuwa ƙauyen ku Allah shi albarka Allah ya bada lafiya da biyayya ga sunan kuma koma can a bada hanya alhamdulillah menene da mun yi ba su sauran mahaddatan ba okay to bismillah sai a kira suna ɗaya bayan ɗaya ko anan za a tsaya to wayannan su ne mahaddata sorry su ne marayu guda 20 ko mahaddata Qur'ani okay cike wayance uku da aka yi aka ba to ga sauran guda 7 anan wanda yanzu su ne za mu ba da nasu gudunmuwa kamar yadda aka ambata to bismillah da ma za a fara a daina sa ciki ke su ciccire wanda aka kawo daga shugaba a ciccire shi na amarya ina to amarya a madadin kungiya ta jama'atu da wata sunna ta kasa baki daya a madadin wannan kwamiti na kulawa da marayu ga kudi naira 250 kaya 200 naki naira 50 don daukan kayan ki zuwa koma gida wannan zani kuma iyalai na shugaba suka ce a zo a baki sauran dama duk kwamitin marayu sun ga sun hada
saboda haka ina mika miki da sunan Allah mai rahama mai jinkai. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya miki albarka. Allah ya ji mahaifi. Sai ta hudu Mansura Munkaila. Na biyar kenan. Ta biyar ko? Mansura Munkaila. Okay. Mansura Munkaila na take. Ina okay gashi dan to wannan kudi naira 250, 200 tallafi daga kungiya, 50 don daukan kayan ki zuwa gida. Wannan turmin zane daga iyalan shugaba, saboda haka muna mika miki da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya miki albarka, Allah ya ji kan mahaifinki, Allah madaukakin sarki ya baki kon da'a ga mijinki. Amin ya Allah. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi shugaba. Now, next. Hafsa Sa'idu. Wani daga shugaba. To Hafsa Sa'idu, wannan kuɗi naira 250, 50 ɗaukan kaya, 200 tallafi daga ƙungiya da kuma wani zane daga iyalan shugaba. Muna miƙa miki da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Muna addu'a Allah ya gafarta wa mahaifinki, Allah ya baki ikon da'a ga mijinki. Allah ya sanya albarka a matsayin ki na mahaddaciyar Alƙur'ani. Muna tsammanin zaki abin da ya kamata wurin da'a da biyayya. Allah ya sa albarka. Amin ya Allah. Fatima Ismail. Fatima Ismail ya kudi 250, 200 naki don kulawa da ke, 50 don kulawa da kayayyaki da zaki dauka zuwa gida, ga wani turmin zane daga iyalan shugaba, ga kuma sauran ayyuka kayayyaki daga kwamiti na marayu. Muna miƙa miki da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya gafarta wa mahaifinki, Allah ya baki ikon da'a ga mijinki, Allah kuma ya sanya miki albarka. Ba ku zuriya masu albarka. Amin ya Allah. Allah ya sa albarka. Ummu Salma. Ummu Salma. Na Ummu Salma. Ummu Salma Yakubu Yusuf. Ummu Salma Yakubu Yusuf. Ummu Salma ga kuɗi 200 tallafi daga ƙungiya, 50 don iya transport na kayanki, da zani daga iyalan shugaba. Ina miƙa miki da sunan Allah mai rahama mai jin kai ga sauran kayayyaki daga kwamitin marayu da sauran kuma kungiyoyi da suka taimaka miki. Ina fatan Allah ya miki albarka, Allah ya baki ikon da'a wa mijinki, Allah ya gafarta wa mahaifinki. Amin. Juwairiya Ummu Sulaimi. Zuriya ko Joriya? Joriya. Gafara. Joriya, ina mika miki wannan kuɗi 250 don tallafa miki 200, 50 don transport ɗin kayanki daga nan zuwa gidan mijinki. Ga kuma turmin zane daga iyalan shugaba, ga sauran kayayyaki daga kwamitin marayu. Ina fata Allah ya miki albarka, Allah ya wa zuriyarki albarka, Allah ya gafarta wa mahaifinki, Allah ya baki ikon da'a ga mijinki, Allah ya baku zuriya masu albarka. Ni'matullah Muhammad. Ni'matullah Muhammad. Ni'matullah. Okay, ni'ima. To ga kuɗi naira 250, 200 naki don tallafa miki a gida, 50 don transportation na kayanki, da wani turmin zane ga iyalan shugaba, da kuma sauran yan uwa da suka taimaka da waɗannan kayayyaki don tallafa miki. Ina fata Allah ya baki ikon da'a ga mijinki, Allah ya gafarta wa mahaifinki, Allah ya ba ku zuriya masu albarka. Amin ya Allah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya samu ga kyautar domin marayu. Ita kadai ta sa abin da ke jiki sai Allah. Domin marayu ta kawo kyauta don a miƙa muku. Saboda haka guda goma a madadin domin marayu. Ok, bakwai ne ko? To ina suke na ɗaya ta karɓa a madadin ɗaya ta karɓa a madadin sai mu gaba. A kawo wata da yawan cikin su. Ko ba wace ce? Kowace ce cikin su zo. Amarya gashi domin marayu ta kawo miki gudumawa. Allah ya sanya Allah ya sa albarka. Allah ya ba ku zaman sauran guda bakwan a ba su daga baya ɗaya bayan ɗaya. Wannan gudumawa daga domin marayu. Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka. Amin da wannan ma ci gaba da wannan taimakon na sauran marayu. In ta iya ba da guda uku ko sauran marayu masu 20.
wannan sauran marayu ne guda 10 mun riga mun mika musu mahaddata alqur'ani sauran kuma marayu su ma muna musu fatan su yi haddin qur'ani Masha Allah. suna gidan mazajen su Masha Allah. saboda haka akwai kowace tana da kuɗi naira 500 ga check nan a madadin kungiya wanda za mu mika mata sannan ga sauran kayayyaki kuma akwai turmin zanin ita ma daga iyalan shi daga iyalan shugaba. saboda haka a madadin kungiyar jama'a ce za ta rika mata sunna ina farawa da ita wace ce wannan Maryam Yunusa ba dole sai an ba duk goma. Ina kake? to Maryam Yunusa a madadin kungiya a madadin kuma Ina kayan su ina shugaba. ba da ma turmin yana Ku ɗauka ɗaya ku ba mu ɗaya ku ba mu ɗaya. Yawa. Aje wannan. wannan a madadin iyalan shugaba wannan kuma check ne na naira 500 wanda in kin je zaki kashin bai kamata a baki kash ba a madadin wato kwamitin marayu a madadin kuma wannan kungiya mai albarka sannan akwai honorable Sani Yakub dan majalisar mu daga jihar Kebbi daga Argungu wanda gashi a dawo ce bayan sati uku. yace bayan sati uku wato gado da yayi alƙawari za a kawo miki har gidan mijinki Za ku zo nan za ku kira guda 20 yayi alƙawarin zai muku garaje saboda haka daga nan kwamitin marayu za ta yi coordinating an san ina ne gidajen mazajen za a dauka a kai muku har gidaje insha Allah. shi yasa ba mu ba da wani kuɗin transport din kaya ba anan saboda haka mun bar ku kawai da wannan kuɗin domin ku je ku karba kuma ba a bada cash ba daga ke sai account ɗinki zai je ki samu in Allah ya ko na wakilinki ko na waliyinki ko wanda ya dace saboda haka wannan check ne daga kungiya wannan kuma taimako daga iyalai na shugaba ina miƙawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai da sauran kuma tallafi na kayayyaki daga sauran al'ummar su ba Allah ya saka da da kuma daga marayu ko daga abun nan. yawa to wannan ma Daga domin marayu. domin marayu da mata miƙa Allah ya saka saboda da haka sauran su yi hakuri sauran aje sallah ma je. Allah da gaba za a zo a miƙa musu Za mu zo mu miƙa musu. ina insha fata Allah. Allah madaukakin sarki ya sa Aje an sallah za mu dawo sai mu miƙa musu. Allah ya sallata Amin. Allahu akbar kuma godiya. mu je masallaci Ina ganin shi kenan ai. sai mu shiga mu sallah ko Amin. Adi Balau. Adi Balau. Suleiman gida yake gobe shi Za ki mutu da gaskiya. Da zai gobe. A ga wannan ne a